ina dan kalmanin da muka ci wurin nan ga tsire mai gida ga tsire ba ni suna wannan inda yawan kan na je wurin ladungu mai kulli wallahi gida wallahi ka ni mai da dai jiyan nan wukan nan ai akwai wuri uban da gani isa ka siya mini wannan aka bari kawai yunwa nake ji tun asuba ban ci abinci ba har yanzu hankalinka Allah zai kawo ka ji abin da yake jikin ka kai ka ji abin da yake jikin ka zan ma balle balle a duwawu ni na kama balle balle a kawawu kai ka san waye wannan zan ma balle balle a duwawu ka san waye ne ku waye ƴaƴan talakawa irin ku tsamaye da ku mai gida ka banne cinye shi kai hawaya ta zaka wallahi dan ta kama cinye wukan mai gida wai wannan wakas ka banne kyale shi kawai kyale shi wannan ai gidanta ne kyale shi wannan ai da san gidanta da ne wake da dan